Japan ta shirya wani katafaren wuri na musamman don mayar da shi muhallin zaman rayuwar 'yan Najeriya. Don jin wannan abin al'ajabi, wakilinmu Umar Aliyu ya haɗa mana rahoto daga Abuja. A ranar Alhamis ɗinnan da ta gabata ne gwamnatin ƙasar Japan ɗin ta ayyana birnin Kisarazu a matsayin garin 'yan Najeriya waɗanda suke da burin zuwa ƙasar su zauna su yi aiki. Ƙasar ta ɗauki wannan matakin ne domin ƙarfafa danƙon diflomasiyya ta fannin al'adu da haɓaka harkar tattalin arziki. Uwa Obama taimaka ma ƙasar Japan ɗin cike gurbin ma'aikata da ƙasar take fama da shi. A ƙarƙashin wannan tsarin wanda aka gabatar Tokyo International Conference for African Development na tara, gwamnatin ƙasar Japan za ta fitar da tsarin bisa wanda za a ba ƙwararrun matasa daga Najeriya da ke son ƙaura zuwa birnin Kasarazun domin zama da yin aiki. Haka kuma a yayin taron, Japan International Cooperation Agency ta ayyana biranen Nagai cikin ƙaramar hukumar Yamagata a matsayin garin 'yan Tanzania, birnin Sanjo cikin ƙaramar hukumar Niigata a matsayin garin 'yan Ghana, da birnin Imabari cikin ƙaramar hukumar Ihime a matsayin garin 'yan ƙasar Mozambique. Muƙaddashin jakadan Najeriya a ƙasar Japan, Mrs. Florence Akinyemi Adeseke, da magajin garin Kasarazun ne suka karɓi takardar shaida na mayar da garin Kisarazun a matsayin garin 'yan Najeriya daga hukumomin Japan. Ƙananan hukumomi da garuruwan ke cikinsu suna cike da fatan wannan matakin zai taimaka wajen bunƙasa yawan al'umma a yankunansu, abinda kuma gaya zai kawo musu ci gaba. Garin Kisarazun ne ya karɓi bakoncin tawagan 'yan wasan Najeriya waɗanda suka je domin wakiltar Najeriya a wasannin motsa jiki na shekara 2020 wato Tokyo 2020 Olympics. Da yake jawabi a yayin buɗewan taron, Prime Minister Japan Shigeru Ishida ya sanar da cewa ƙasar Japan za ta zuba jari a ƙasashen Afirka na kimanin dalar Amurka biliyan 5.5. Ya ƙara da cewa ƙasar Japan tana fama da matsala na tsufa, inda ya nemi taimakon ƙasashen Afirka da su ba da goyon baya wajen ƙarfafa matasansu ƙaura zuwa Japan ɗin. Ƙasar Japan dai tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya waɗanda suka fi fama da matsalar rashin haihuwa, a inda ƙididdigar yawan tsoffi ya haura na yara da matasa. Ɗaya daga cikin hanyoyin shawo kan matsalar shine karɓan baƙi masu jini a jika daga ƙasashen waje, wanda ƙasashen Afirka suke da shi jibge cikin ƙasashensu. Daga Abuja, Umar Aliyu, Kode Radio International da TV.